duka suna ne ma an aje su. Dakta kawai, ni dakta kawai nake ansa. Ka gane? Don ko asibiti na ni ne dakta. Sai dai an ce mai allura ko wani mai abu, amma dai ni ne dakta dai. Dakta dai in an ce dakta to ni zan ansa. Kamar naira nawa ka bayar aka baka wannan digirin girmamawa na dakta? To wallahi tallahi Zahraddini ko kwandala ɗaya, wallahi kwandala ɗaya ban bayar ba. Menene za ka ce ga waɗanda suke ganin cewa mutane irin ka waɗanda misali ba su karatu mai zurfi ba na PhD ɗin nan kuma sun samu wannan misali an san yadda digirin girmama wannan? Me ya ce bakin gurgudu na yi karatun Alƙur'ani sauka ta 2 bakin gurgudu na a gaban mahaifina na sauka kafin Allah ya karbi rai. Na kuma zo jihar Kano na sauka ina da karatun addini na bakin gurgudu. To kuma ai wannan ma ya isa a bani wani abu in ya ce magana karatu ake. Dan duk wanda ya karatun boko na waya kuna shi ni karatun addini ne. Sunana Dr. Dauda Adamu Kahutu wanda aka fi sani da Rarara. Alhamdulillahi wallahi Zahraddini na ji farin ciki sosai. Duba da mutanen nan sun mun magana akan sun yi duba da wasu abubuwa ne wanda nake yi ko da wasu halaye na ko kuma da wasu ayyuka na wanda nake gudanarwa. To sai abin ya bani farin ciki wanda har wasu na ganin abubuwan da nake yi muna tafiya akan daidai bakin gurgudu. To wallahi na ji daɗi mara misali gaskiya, kuma ina ma mutane fatan alkhairi musamman waɗanda suka halarci wannan taro da ma waɗanda suka ji labari suka mun fatan alkhairi. Ita wannan jami'a kamar me ta ce ta gani ta tare da kai ta baka digirin girmama waɗannan na dakta? To masha Allah abubuwa ne dai da yawa amma dai ɗan kaɗan a ciki sun ce na farko dai ina da ƙoƙarin kula da community na. Al'umma. Ma'ana al'umman yanki na kenan. Yawanci ina da kokarin zama da su tare mu ji matsalolin juna mu iya bakin gurgudu gurin kawo ƙarshen matsalar. Sai abu na biyu tasiri da na yi kala-kala na taka rawar gani a matsalar a maganar wannan yare na wanda Allah ya halicce ni a ciki maganar yaren Hausa ina ba da gudunmawa sosai. Sai na uku shine gudunmawa da nake bayarwa a siyasance, kuma abubuwan yana ba wa waɗanda ake yi ma abin daɗi, ma'ana su 'yan siyasar da ake tare da su da ma wanda ba a tare suna yabawa da abubuwan da ake yi bakin gurgudu. To dan kaɗan kenan a ciki na gaya maka da kuma wasu abubuwan da suka jero a gurin ina ganin me aka sai na iya bin abin zan ji. To amma rarara kamar naira nawa ka bayar aka baka wannan digirin girmamawa na dakta abinda jama'a suke ta son su ji kenan. To wallahi tallahi Zahraddini ko kwandala ɗaya, wallahi kwandala ɗaya ban bayar ba. Ana rantsuwa na sani ko kuma na ji Aisha ta ce za ta ɗanyi wani abu wanda za ta sa a abu na abinci idan an je gurin za ta bayar. Saboda mutanen nan kawai ni ce mun suka yi za su yi taro ranar kaza a guri kaza. Za su yi taro idan yana da mutanen zan iya gayyatowa in gayyato su za su karrama ni da girmamawa. Wallahi iya haka muka yi da su. Sai kuma yanzu da muka tashi mutane na ne kuma irin wayannan wayanda zan sallama wani me ya ce wani ya zo daga nesa ya ce labari ya je to kuma wannan ma yawanci ba ni nake ba alkima ne yake wannan ya ce wannan sallamar. Amma ita jami'ar misali babu magana baka bata ko sisi ba kenan misali yadda ake tunani? A'a wallahi ni dai ni tsakanin jami'an nan sai dai alhamdulillah sai kuma ƙara musu godiya da kuma ban san abin da suka gani ba, ban san ya aka yi suka bibiye ni suka ga wasu abubuwa na ba suka ce ina abubuwa ko kuma akwai abubuwan da ne wanda ya burge su kuma na cancanci su bani wannan digiri girmamawa. Ina ganin amma misali kamar misali babu yiwuwar daga wannan abin da suka yi maka su biyo ta wata hanya tunda kamar jami'a ce ta kuɗi don ka shige musu gaba su samu wani abu haka su ma? Ito me aka ce idan akwai irin wannan buƙatar ma a gurinsu ai ka gani ma ya kamata inda zan iya taimakawa din in taimaka. Tunda cewa suka yi wasu abubuwa suka gani nawa wanda nake gabatarwa ya burge su. Ma'ana kamar ina iya na takaita maka ɗazu. Nakan iya gyara asibiti na kusa da ni in naga ana buƙatar gyara. Nakan iya gyara makaranta in naga tana buƙatar gyara. Nakan iya gyara titi in naga yana buƙatar gyara. To irin waɗannan abubuwan da yawa suka jero suka ce kuma zamana da mutane sun yi bibiya zaman mu da su yana amfanar da su. Ma'ana ina iya mu'amala da mutane musamman na kusa da ni musamman kuma inda na gaya maka kamar wannan kwamitin nawa yanki na kenan. To ni dai ina ganin wallahi iya wannan magana muke da su ba mu wata ba. Kuma in ma da wata buƙata to yanzu da ni ba su kawo min ba.
ban sani ba ko sai nan gaba, amma dai ko wani abin suke da bukata wanda suka bibiyo wani abin ka suka ga wasu abubuwa ke na daidai, to dai akwai gudunmawar da zan yi bayarwa ya kamata ni ma in bayar. Amma dai wallahi for now ba abin da suka ce mun ba su, ba su nemi komai a guna ba, kuma kwandala ban bayar ba. Takarda aka kawo aka ce kawai in zan cike ka'idojin sai na kawo detail ɗina da komai an ciki, kuma aka bayar aka tura, suka ce sun yi me aka ce sun yi wannan, sun yi confirming da izinin Allah za a sani a cikin wanda za a ba wannan karamawa. To amma misali kamar abin da wasu suke cewa ita wannan jami'a ma European American University ba a santa ba sai wannan lokaci, suna ganin kamar jami'a ce da ta baka kamar digirin nan na girmama kamar na bogi. Ka bincika ka tabbatar da cewa makaranta ce zahiran wadda ta bai wa mutane masu yanzu ka san irin wannan ba magana bogi a wannan abun. Idan abun bogi ne ba ni bane zan tabbatar maka, saboda mutanen nan wanda suke cewa in ba sun ce ƙarya ne su za su bincika su gani wannan da gaske ne ko kuma ƙarya ne. Ni dai waɗannan mutanen da suka haɗu aka ce an karrama na digiri, dole zan gode mu Ubangiji, saboda ba ni kadai bane mawaki, ba ni kadai bane mai aka ce a Najeriya, ba ni kadai bane dan Kahutu ko kuma dan Arewa. Suka ce sun zabe ni a matsayin wanda za su karrama a wannan gaba. To ka gani wannan mai aka ce ba zan iya cewa komai akan wai mai aka ce jami'a ko ba jami'a. A'a, waɗannan mutanen ga sunan su nan ga komai, duk wanda suka karrama, waɗanda suka karrama ma ga sunan da yawa a hotuna. An karrama wani, kuma ni ma yau din ba ni kaɗai a karrama ba. Ka gani? Ina ganin wannan kasan duk wanda zai yi magana, ko dai ku yan jarida kasan kuna so sai an kalkalin komai da komai kun tabbatar da inda abu yake. To yanzu misali a ƙarshe Dauda Kahutu rarara za ka so a ci gaba da kiranka da dakta ko dai za ka ajiye wannan suna dai a bashi haka, ko dai daga yau kana san yanzu ne duk wani suna, duka suna ya nema an aje su. Dakta kawai, ni dakta kawai nake ansa. Ka gane? Don ko asibiti na jani ne dakta, sai dai an ce mai allura ko wani mai abu, amma dai ni ne dakta dai in an ce dakta to ni zan ansa. Za ka so yanzu misali mutane su dinga kiran ka da dakta. Ai tun da aka ayyana ma dakta ake ce mu, kai ma da ka kira yanzu ka ce dan uwa ka ce ne, amma da Dauda ka ce ko ran ce a ka kara min wannan abun, ka samu wannan dakta din wanda Allah ya bani, ka gane, saboda ka hinare ne shi tukunna, sannan in ka zo ka rubuta dakta Dauda Adamu Kahutu sannan ya karasa. Amma dai wannan daktan sai ka rubuta a nan ma ka aje, ka sa a sunana shine a gaba da izinin Allah. Menene zaka ce ga waɗanda suke ganin cewa mutane irin ka waɗanda misali ba su karatu mai zurfi ba na PhD din nan kuma sun samu wannan misali an sayar da digirin girmama wannan? Shi ba karatu bane wannan abun. Kana ji to me aka ce in za a dauki masu karatu ne professor nawa ne? Professor nawa ne a Arewa? Professor nawa ne a Najeriya? Ka gane ba karatu ake bi ba. Na nuna maka ba san cewa wasu abubuwa na wanda nake gudanarwa suka gani. Ba magana wai karatu ko ba karatu ba. Ka gane idan ma karatun ne fa ina da karatun da za a iya bani da me ya gaza wani digirin. Ni ma tun da ni me ya gaza bakin gurgurun na yi karatun Alkur'ani. Sauka ta biyu bakin gurgurun na a gaban mahaifina na sauka kafin Allah ya karbi rai. Na kuma zo jihar Kano na sauka. Ina da karatun addini na bakin gurgudu. To kuma ai wannan ma ya isa a bani wani abu. In ma ya gaza magana karatu ake. Dan duk wanda ya karatun boko na waya fa nashi. Ni karatun addini ne. DCL Hausa.